Multimedia, ku yi subscribe, kana fada da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun dora. AT Multimedia Nigeria Limited. Dai wannan lokacin muka karo da wata waka da Nura M Inuwa ya yi wa Abba Kabir Yusuf Kanawa sai Abba, wanda ya ja hankalin mutane sosai, ya ba mutane mamaki. Wanda yake kuma mun riga da mun sani Nura M Inuwa yana a wannan lokacin Nura M Inuwa yana barara ba. Ne mamaki a ce ya rubuta masa waka ake, ni duk nayi tunanin talent ne. To kuma daga baya sai nake samun labari daga gurin mutane ana cewa wato shi wannan babban mawaƙin ba shi da ilimin Arabi, babu na boko, babu na hau, ba mandiki. Ne mamaki daga baya kuma naga abin ma ba na ban mamaki bane ba, saboda ba komai wuri yayi kama da mutum. Ke to Allah ya samu dace. A daidai wannan lokaci wani ke tambaya yake cewa to kuma Nura M Inuwa yana rubuta masa waka, amma to kuma zagin da yake fito a cikin wakar, shin Nura M Inuwa shi yake yin wannan zagi ko kuma rara shi yake ƙara abin sa? To masana suka ce to ai Nura M Inuwa yayi boko yayi islamiya, saboda haka ba a tsammanin zai dinga zagin shugabanni, wanda yake ko a makarantar boko ba za a baka ka zagi shugabanni ba, za a nuna maka zagin shugabanni bata ne ba hanya ce madaidaiciya ba, balantana addinin musulunci. To a daidai wannan lokaci masu kallo da sauraro za mu samu ku wata waka ta rashin tarbiyya da mawaƙin ya yi wa wani ɗan siyasa jajirtacce. Zaune ya kada Abba, ba saman ba kasan ne babu kenan gare. Wannan dalilin yasa wasu daga cikin 'yan siyasa ba sa kaunar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, saboda irin waƙoƙin da yake yi yana zagin shugabanni. Amma a yayin da ya waka ya zagi wani shugaban lokacin, shi kuma wani shugaban shi ma a wannan lokacin shi kuma lokacin farin cikin sani. To dai masana sun duba sun auna kuma suna ganin cewa kamar wannan jin daɗi da wani yake yi idan an zagi wani, shi ya bawa wannan aure ɗin kofa da ya zo yake zagi shugabanninmu. Sannan kuma tun a lokacin baya mun riga da mun duba kuma mun auna, mun yi bincike iya bincike akan mun duba kaf Katsina, duk shugabannin Katsina idan rara ya tashi musu waka mutanen kirki ne, babu wanda yake zagi ko kuma mutum daya. Muku a nan har da wani suna da ya samu yake faɗa, wani babban ɗan siyasan mu wai Sula. Sannan kuma mu iya sanin mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya tashi ne a Kano tun yana karamin sa, ya tashi ne a Kano a karamar hukumar Kumbotso, makarantar almajiranta a karamar hukumar Kumbotso. In ka zo tukuntawa gidan rediyo a nan opposite gidan rediyo nan makarantar su take, kuma a nan malamin sa yake, inda ya kwashe kayansa gaban ma'aiki ya koma ya tafi yana sabgarsa, yana sabgoginsa da dama ya zauna. Abin wannan dalilin shi yake jawo masa wannan abin. Wasu ce wannan dalilin kin yin wannan makaranta ne yasa ya zo yake ta yin wannan timbele. Wani karin magana na Bahaushe aka ce ba abun mamaki bane jahili ya ki ganin jini a jikin ciwo. Sai da kuka ji wannan waka ta mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, ya sake ta ne ranar 20 ga watan March, sakamakon tunanin da ya yi na za a yi zaben inconclusive. To hakika ba makawa wannan waka da ya yi ita ta ja masa dukkan asarori da ya yi a lokacin da aka kaddamar da Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe. Da wannan muke roƙon shugaban INEC da idan ya tashi faɗar sakamakon zaɓe, saboda Allah ya duba girman Ubangiji ya daina faɗa da turanci, saboda akwai jahilai a cikin mu wanda idan an yi har za su yi tunanin ba abin da aka faɗa daban, wanda kuma suke tunanin an faɗa daban kenan. Wanda yake wannan dalilin shine dalilin da yasa Rarara ya ji Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe, yayi tunanin Gawuna ne ya ci zaɓe, sakamakon ba a fassara da wasu ba, an faɗa da iya turanci. To a daidai wannan lokacin mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya cire tsammanin wannan asara da aka yi masa daga kan 'yan siyasa, ya koma zargin 'yan Kano, kuma ya yanke kimanin asarar da aka yi masa ta kai naira miliyan 800. Bayan da aka gama masa wannan barazanar ne ita ta kayansa daga shi har yarinyarsa
suka wuce Abuja shine har ya je ƙara yin wata waƙar ta habaici. Wannan lokacin ne mawaƙin Dauda Kahutu Rara ya yi wata waƙa yake cewa ina masu daraja ku iske mu Abuja. To kalmar dai daraja mun riga da mun san ainihin kalma ce ta mutane masu daraja, to amma abokan adawa dama sukan ce daraja sai kalmar ta koma kalmar aibatawa. To masu kallo da sauraro, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka ta AD Multimedia, ka danna mana subscribe kana ka hada da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran mu ko kuma bidiyon mu da zarar mun dora.